iyaye mata na kira, kuwa Allah da Muhammadu kuran ba yara nonon uwa. Nonon uwa shi ne ke ba wa ‘ya'ya garkuwan jiki, lafiya da kuzari. Nonon uwa zalla ke ba wa ‘ya'ya garkuwar jiki, lafiya da kuzari. Nonon uwa zalla ke ba wa ‘ya'ya garkuwar jiki, lafiya da kuzari. Bismillah sarki Allah Zuljalali, Allah buwayi gagara misali. Zan rera wannan waƙar ta halali, Allah ka ƙarfafa duka nawa kauli. Nonon uwa zalla ke ba wa ‘ya'ya garkuwar jiki, lafiya da kuzari. Ita haihuwa da ka ganta babban rabo ne, duk wanda Allah ya ba a mutane ya samu kyautar da kuɗi ko nawa ne, ba za su iya sai maka ba in ka gane. Nonon uwa zalla ke ba wa ‘ya'ya garkuwar jiki, lafiya da kuzari. Mahaifiyar yaro Allahu sarki ya bata duk alkhairi masu tsarki, kaga dai kamar nonon nan mara zaki, haka kuma bashi da ɗaci nan a baki. Nonon uwa zalla ke ba wa ‘ya'ya garkuwar jiki, lafiya da kuzari. Na dai imani yana da gardinsa mamaki na sa zumuɗi, kaga jinjiri bulbul yana ta kauɗi, yana gwalantu don zumuɗi. Nonon uwa zalla ke ba wa ‘ya'ya garkuwar jiki, lafiya da kuzari. Nonon uwa zalla na kare yaro, nonon uwa zalla na gyara yaro, nonon uwa zalla na bawa yaro, nonon uwa zalla na daɗa basira. Nonon uwa zalla ke ba wa ‘ya'ya garkuwar jiki, lafiya da kuzari. Wallahi nono na uwa na da tsafta, ba datti ko na kwabo ni na fahimta, shi ke saka jariri ya yi fahimta, duk abin da zai koya kaga ya yi bajinta. Nonon uwa zalla ke ba wa ‘ya'ya garkuwar jiki, lafiya da kuzari. Inda uwa ta baiwa ɗanta nono, ita ma uwar lafiya za ta samu, kuma ga yawan lada da za ta samu a gurin fiyayyen sarki mai rahama. Nonon uwa zalla ke ba wa ‘ya'ya garkuwar jiki, lafiya da kuzari. Kuma shekaru biyu zaki babu shakka, ki sha da jaririnki a hakika, sannan kwakwalwar yaron za ta haska, a cikin sa'anni zai zama mai hazaka. Nonon uwa zalla ke ba wa ‘ya'ya garkuwar jiki, lafiya da kuzari. Nonon uwa nono mai gyara yara, shi ke sakawa yaro ya yi basira, shi ke sakawa yaro ya